Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin sabon shirinmu na daga marubutanmu, inda muke karanto muku littafin marubuciya Gimbiya Bilkisu. Ku ci gaba da sauraron mu domin samun daɗaɗɗen shirye-shiryenmu. Ku yi subscribing kuma ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka sa. Black Fefe ne ya ce, to su zo ma in ba mu haɗa da su ba. Maryam ce ta sheƙe da dariya har tana durƙusawa. Kawai sai suka tsaya suna kallonta. Garin dariyan nan har da tana durƙushewa. Aikwata damƙo ƙasa a hannunta, tana tashi kuwa ta watsa musu a ido. Nan suka fara murza idanu. Cikin zafin nama ta fizge addar da ke hannun Rambo, ta juya cikin hanzari za ta gudu. Aka Black Fefe ya cafko ta da sauri ta sara mai addar da ke hannunta. Sai da ya ihu ta ce, wallahi duk wanda ya matso ni sai na sara mai addar nan Allah. Haka suka rabu da ita ta tafi ba yadda za su, amma sun yi alwashin sai sun kashe duk zuri'ar gidansu. A wata bola ta wurgar da addar tana haki ta karasa gida. Hira ta ji ana yi a falon baba, kai sai ta nufi ɗakin don ta ji uwa muryar Uncle Kamal. Da murna ta isa gurin shi tana kai, ba za ta kama na Uncle. Murmushin Uncle Kamal ya ce, in mana ina so zan yi surprising ɗinki ne, zo ki ga. Masowa kusa da tashi ta yi haka ya ɗauko ambulan ya buɗe ya ce, gwashi kin samu damar shiga makarantar sojoji ta Lagos. Tuni ta yi ƙasa ta yi sujada ga Ubangiji tana, Uncle na gode sosai. Yayin da Umma ta kicin daga ita Uncle ɗin su yi su gama ba inda za ta. Da sauri Maryam ta nufi wajen ummanta da tana, Umma kin ga Allah ya amshi addu'ata, mafarki na zai zama gaskiya. Umma ko kallon ta bata ba ta ce, sai ki bari baban naki ya zo ki nuna mai. Kai kuma Kamal kake daka tattata, kai fafutuka ba tare da ka ji ra'ayin mu ba. Maryam fa ba wani aikin soja da za ta yi, ba inda za ta je. Kamal ya sunkuyar da kai ya ce, Habba Anti Farida, tunda tana so a barta mana, wallahi insha Allahu ba wani matsala. Aiko a daidai nan baba ya salama ya ce, a barta ta yi. Kasa karasawa ya sai dai ya ce, ya yi sanu da zuwa. Amsawa ya ba yabo ba falasa ce, Kamal saukan yaushe ya wajen su matar taka. Ya ce wallahi ya yi suna nan lafiya. Ya ce, takardun ne nake gani a hannunka. Kallon takardun kamar ya ce, daman takardun makarantar Maryam ce ta sojoji. Baba rike baki ya ce, kai yanzu Kamal ina ganin ka girma ka san me kake, har da 'ya'ya biyu, amma ka daka ta Maryam mishiriciya, wai za ta yi aikin soja, to ban yarda ba, ban kuma amince ba. Dama dai cewa kai ta je ta yi kwana biyu a Lagos ɗin da ya fi, amma ba wani makarantar sojoji da za ta. Kamal shiru ya saboda ba zai iya ja da yayinsa ba ya ce, Tommy shi ke nan yaya Allah ya zaɓa abin da ya fi alkhairi. Maryam rushewa ta yi da kuka, waranta zai fita tana, don Allah Uncle Kamal ka ce sufurin, don Allah ina ji a jikina zan iya ƙoƙarina. Baba don Allah ka manta ma tana fita jawabi a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama irin su ne saboda Allah ba haka bane. Baba gaskiya abin da ta yi ya bashi tausayi, sai ya koma lallaba ta ce, Maryama ba wani na so ki ba ma so ki yi aikin soja bane, ba wani muke ji, mace tana da rauni, kin jiki biyayya ga iyayenki shi ya fiye yanki alkhairi. Umma ta dora da nata ta ce, biyayya ga iyaye shi ma babban aiki ne mai lada, ki mana biyayya Maryam, za ki ga mamaki a rayuwarki, komai ke so za ki samu, kin ji. Duk da Maryam tana kwaɗayin su barta, amma sai ta ji iyayenta sun fi ƙarfin alfarma komai. Cikin rarraunar murya ta ce, na haƙura baba, Allah ya sa hakan shi ya fi alkhairi. Hatta Uncle Kamal ya tausaya mata, baba ne ya ce, Allah yi ki albarka. Bugun da suka ji ana yi da ƙarfi kamar za a ɓalle ƙyauren da sauri. Uncle Kamal ya tashi ya nufi sauran, yana buɗewa ya gaske lagar ya ce, lafiya me haka? Rambo ya ce, lafiyar ce ta kawo haka, in ban furɗe kaga a nan sai dai na alama uwa ba ɗan gidan ba ne, to wallahi sai mun kashe ka duk ɗan gidan nan.
Wayarsa Kamal ya zaro ya danna kafin ya ce, kai kuna da hankali kuwa? To ina so ku ɓace min da gani. Sikila ne ya ce, in yau wani ya kwana a gidan nan Allah ya tsina. Jin hayaniyar ta yi yawa ya sa su baba fitowa. Kamal ne ya ce, ai daman ku ne irin ɗin iskar nan masu kashe mutum akan naira 50, to daga yau kun tashi daga aiki. Wayarsa ya ɗauko ya kira commissioner of police. Ba daɗe ba suka fara jiyo jiniya aiko suka kwasa a guje. Ina tuni 'yan sanda sun kamo su. Magana suka da DPO sannan Kamal ya tura mai bas ɗin Sikila da yake cewa in wani ya ƙara kwana a gidan Allah ya tsine mai. Gaba ɗayansu cikin gida suka nufa suna jaji. Umma ta ce, wallahi Maryam na san ki kika taɓo su. Maryam ko ta ba su labarin ko me ya faru. Uncle Kamal ya ce, oke kin yi daidai. Yawwa in kika je wajen 'yan sandan kar ki ji tsoro ki gaya musu komi kuma yankarsa da kika yi a hannu kin yi ne don kare kanki ba wata damuwa. Baba ne ya ce, to ai aikin banza kai, kwana nawa ne an sake su sun duk garin Borno sun addabi kowa. Murmushi Kamal ya ce, ai ba 'yan sanda bane suka kama su da kansu, bare a bada su na goro su sake su. Su ma umarni suka samu daga sama, commissioner of police ne. Baba ya ce, to Allah ya kyauta. Haka dai aka yi kes ɗin Sikila har za su musa aka kunna musu ɗin muryarsu da suke sai sun kashe su. Daga nan aka je kotu har 'yan unguwa suka ba da shaida. Marubuciyar ta ce, matsalar da ake samu in aka ce a ba da shaida kowa sai ya dinga jin tsoro kar su fito su ɗau mataki a kansa. Shi yasa kowa sai ya noki in an ce ya bada shaida sanarwa ba suna tsoron ne zai je ya dawo ko da sun san manyan da suke goya musu baya wajen yin ta'addanci a cikin unguwa. Allah shi kyauta. Da ƙyar aka shawo kan mutane aka nuna ba abin da za su yi musu saboda doka za ta yi aiki a kan sannan suka bada shaida. Maryam ko bata ji tsoro ba ta faɗi komai har kisan ɗan wajen Sahura da aka yi. Ita ma Sahura ta cire tsoro ta bada details ɗin ɗanta kan kashe shi. Iyayen Sikila sun zo su ba da cin hanci amma 'yan sanda suka nuna musu ba yacce za su saboda umarni ne daga sama. Nan kotu ta yanke musu hukuncin ɗaurin rai da rai. To fa an gama da Killer Gang da mutanensa. Da mutane za su tsaya su saurari ɗinsu su cire tsoro da an kawo ƙarshen muggan laifuka, in ji marubuciyar. Garin Borno gari ne na malaman addini amma ba zaman lafiya, kullum an sa bom a can, 'yan ta'adda sun je sun yi kaza sun yi kaza. 20 ga watan 5 shekara ta 2020 yau take ranar Juma'a, an cika a masallaci ana huɗuba. Manya da yara har da su baban Maryam wato Malam Musa da ƙaninta Mubarak da kullum suke faɗa. Haka kullum Maryam ta ji gabanta yana bugawa, ta sanar da mahaifiyarta yayin da ta ce mata ta dinga addu'a. An kusa a tada sallah kenan a babban masallacin Juma'a, bam ya tashi wajen gabaki ɗayansa. Duk wanda ya ƙoƙarin guduwa ko barin wajen in bam ɗin bai shafe shi ba sai da ya ji an harbe shi saboda 'yan ta'addan sun riga sun kewaye ko ina. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Maryam za ta ji yayin da ta ji an sabo a masallacin da mahaifinta da ƙaninta suka je sallar Juma'a. Ta kwa kullum gimbiya Mrs. Abu Sumayya. Ku yi subscribing ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka sa.